Warkajimi Production ke gabatar muku da shahararren shirin su. Autana? Na'am. Kana ina ne? Da nan baba. Zo mu je in koya ma sana'a. In an yi karatun boko a ƙasar nan ba aiki ake samu ba. Ga hinan masu digiri, masu diploma, yawon banza suke ba abin da suke yi. Zo mu je in koya ma sana'a. Baba wace iya sana'a? Zo mu je ai za ka gani. Za ka san ka. Kaga wannan gidan? Yi ne aiki akwai kayan kuɗi a ciki. Don haka zan shiga. Zan ɗan yi ma wasu abubuwa. Amma fa ka kasa ka tsare. Duk wanda ka gato daga nan ko daga nan, maza ka gaya mu. In fa kaga mutum ya to ka sanar da shi. Kan fa kai shiru ba. Yawwa na shiga. Ka kula fa. Duk wanda ya shigo, duk wanda ya to ta nan ko ta nan, ka gaya mun fa. Yawwa. Baba. Wani fa yana kallon ka. Ina ki wane ne? Ina. Allah subhanahu wa ta'ala.